Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ina baba suka yi? Shi ba baban ba su sun ba kuma ba mu kullum ba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam baba. A'a, kada Milu. Na'am baba. Na ganki a kofar ɗaki a zaune. To baba ni ma dawowa gidan nan iske ba kowa ba kai ba su ba. Ko kuma naga ɗakin a kuɗe. Susuwan bai dawo ba? Bai dawo ba baba. Garin fa. Yo aikin ma yana a bihunsa. Inna lillahi wa Mun fita da shi. Kina nufin har bai dawo ba? bai dawo ba. Tun ɗazu ba. Tun ɗazu aka yi wani niƙan. Inna lillahi wa Da inna aka gama niƙan na yi mai tofi ya tawo gida. Ya zo ya kawo miki niƙan ni na wuce masallaci. Bai dawo ba? bai dawo ba baba. Ai ko an yi da'irin yaro. To Allah sa dai a dai dawo da nikan ba dai zuwa ya iske. Bai dawo ba? Gun abokanai ya je sai yana wasa ba. Amma bai susuwa. Ka dinga sallama. Kai, susuwa. Baba, Ka ga da'irin yaro. Ina garin Wai ina garin tuwa. gari, Eh, baba, gaya ma gaskiya, ita nake so zamu. yawa da ka san ni ba zan ma karya ba ko ina cikin tafiya da gari an nika. Ina tafiya. Kawai sai na ga wata akuya tana tafiya da a baya. Inna lillahi wa Sai inna ne ban da ilaihi ita kawai na ci gaba da tafiya. Ina tafiya sai ta ce min me. Sai na ce ke, Akuya, ina na tambaya na me. Na ce ba komai bane a cikin fagari ne. yanzu an zuya garin. Eh, To ina naman miya? naman miyan ba a leda bane yake baka. A daida ba. Yawa to, shi ma bayan wannan ya cinye akuya ta cinye wannan. Ina tafiya kawai kare biyo ne ya ce wawaw ya ce me wai ya ƙara ce min wawaw sai na ce me gafara can na Allah kawai na wucewa ta na ɗauka dutse kawai ya ƙara biyo ni sai na ga yana ta kallon ledan da yake hannuna yana kallo yana cewa wawaw sai na ce kai ma fa ba komai bane fa wannan ka gani nama ne ina buɗe mai kawai yadda ya kafda ya gudu. Yanzu kala ya cinye naman kenan. Akuya kuma ta cinye gari. Kuma kada ya gidan nan. Ka gani ma komai a ciki. To zuwa. To yanzu ya za ka yi da mu?